Assalamu alaikum. Ya Abdulaziz ke ne a nan? Alamun dan Yarbawa ne. Na ga cikin wani tagumi ne. Kai kana ganin ba kuɗi ko ka je POS ma ba ka samu ba. Baki da kuɗi kuma? Ba kuɗi. Ha ba, na san wani boka mu je wai yana sa mutane su yi kuɗi. Dan yi kuɗi. Dan yi kuɗi. Daki yi kuɗi wallahi. Dan daina zaman banzan nan. Kin san mun zo daga Benin ne, mun san duk irin boka kin gane ai ki tashi mu je. Tashi mu je. Ki zo mu je na ga daki yi kuɗi ba? Ai kuɗin nake so ni ma shi Ha ba, yasa. kwanan nan daki yi kuɗi kar ki damu. Daki yi kuɗi wallahi. Kin ga nan shine gurin bokan, kin ga nan. Ban ga kowa bane. Zai zo ai kar ki samu matsala. Allah gashi ne kaga. Ya da ku shigo min gida babu sallama ba komai. A koma da baya. Da baya? Ko yana dan fi mata kun iko. Ki hakuri da mu koma. Ku shigo da baya. Haka. Maza ku juya. To ku durkusa. Me yake tafe da ku? Mun zo daga Benin ne, mu ba mu da ko sisi mun zo mun samu wannan shi ma ya ce mana yana so ya yi kudi. Kudi kuje so ku yi. Kudi ne muna so. Bakar aiki ne wannan. Mutanen boye ku bayyana. Mutanen boye ku bayyana. Aljani! Allah ja kwanan ka boka. Aljani! Allah ja kwanan ka boka. Banda haka. Yawwa bakar aiki ne. Aljani ya ce, da ku kawo kuɗi, kai da ku kawo kuɗi 200,000 da katuwan saniya. 100,000 ne da mu baki da muna da naira 100,000 da mu kawo da mu zo nan ne. Ya kice mana da wani saniya. Dama haka ne bokayen nan kuna yi. Kuɗi muke so. Mu ci ba shi muna neman kuɗi ya ce mana baka kawo 100,000. Yau ai ni bulala nake so. Dan ubaki.